Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a barkanku da zuwa wannan YouTube channel namu mai suna Mai Data TV. Barkan kuna cikin ƙoshin lafiya, barkanmu da juma'a. To yau akwai wani update da na kawo muku mai suna Okta Coffee Trading. So Okta Coffee Trading za a iya cewa harka ce ta Forex, amma coffee trading ma'ana ba wai kai za ka yi trading ɗin ba, wasu masters ne manya-manya wanda su sun daɗe a harkar wasu shekara biyu, shekara uku, shekara biyar. Shine kamfani na Okta ma'ana broker ta yi recognizing ɗinsu, so za ka iya investment ƙarƙashin su, sannan su kuma su ringa ajiye ma profit, sannan su ringa ɗaukan 30% na abin da ka samu accumulated, ma'ana a ranar kenan kamar ka samu dala 10 ko dala 5 za su ɗauki 30% kenan. Amma kuma ta wani ɓangaren ana cewa sai Asabar kamar sati, ranar da babu kasuwa sai su kamfani su ɗauka musu, amma ba kama taɓa gane an ɗauka ba. So da farko dai ana buƙatar ka ɗauko applications ɗin a Play Store. Da farko za ka fara sa Okta FX. In ka saka gashi nan, za ka fara ɗauko Okta FX. In ka ɗauko ta sai ka je ka sa Okta FX ko kuma Forex Trading, Coffee Trading gashi nan, Coffee Trading. So in ka shiga sai gashi nan sai ka yi installing ɗin shi. So in ka yi installing ɗin shi, shi wancan shi za ka fara yin zuwa ka yi register da shi. Idan ka je ka yi register da shi, ka yi KYC da komai verified, so account ɗinka ya zama verified, sai kuma ka zo shi kuma wannan coffee trading ɗin, Okta Coffee Trading, sai ka shige shi sai ka yi login da email ɗin da password ɗin da ka saka a wancan, dukka da shi za ka yi amfani ka zo ka yi login. So in ka yi login, na farko za ka yi deposit ko kuma duka dai minimum dala 25 ne. So za ka iya yi da Nigeria local banks, amma ku sani in ka saka da bankinka kamar ka sa da UBA misali, to fa in za ka yi withdraw ma da UBA ake cirewa. So ba a sakawa da UBA a cire da wani bankin. So don haka sai ka kula. Misali dala 25, 20,000 misali zai baka dala 26. So kun ga ka wuce in ka ga dama. In kuma minimum ɗin ne kake so ka sa, shi ne gashi nan ma sun rubuta maka minimum, sun ce maka 18,538. Shi ne dala 25 daidai kenan. Kuma sharp suke shiga, ba wai wannan ba. Ga dai deposit information nan da suke gaya maka. So yauwa in kuma withdraw za ka yi, za ka shiga wallet ne. Idan ka je wallet za ka ga withdrawal a nan ma ga deposit. In ka sa nan za su hau. So kun ga wannan shi ma dai the same dai da wannan bankin dai za ka cire su. So ina ga minimum I think ina ga ɗaya ne. Kun ga suna sayar da dala 742. Guda uku kun ga 2,225, guda biyar 3,778. So haka ne dai. So daidai da wanda dai ka cire da ka sa da shi za ka cire. Amma da dala za ka sa, amma dala gaskiya ya fi yawa, gwara kai da naira. Wannan shi ne. Nan kuma duk wani history da waye ne. So bari mu koma. Yau kuna gani ko? So idan ka zo nan gurin, kun ga wani nan Pro Master, za kuma mu muku sacin ɗin wata. So kun ga yana ɗaukan 30%, sannan yana da mutum 579 da suka yi copy ɗinsa. Ya samu loss na dala 5.98, ya samu profit na dala 12,338.14. So kun gani, mun sani ba ko ya ƙara kuɗin trading, so bai ƙara ba, dala 25 ne. Sannan za ka iya copy link ɗin nan nashi ka je ka neme shi a Telegram. So a wannan Telegram ɗin duk wani abu da ya saki za ka gani. To kun gani, ina ga ba ma yin wani trading a yanzu. Sannan idan ka duba all abin da ya samu, ba a nan ba, a nan kun gani, in ka duba 2 weeks ya samu dala 5,000 da wani abu, kuma ya yi loss na wannan. So wannan duka all ne na wannan. Sai ka zo idan za ka yi copy ɗinsa sai ka yi set of copy. Nan kuma za ka ga trade ɗin da ya buɗe ne ko ya wani abu. So ya yi closing trade tun da safe ma, tun 11 da wani abu, bai sake yin trading ba. Bari mu ga trading nawa yayi a yau. Wannan ma ba new ba ne.
yau 6 ga wata. To yau kawai trading biyu da ya samu dala ɗaya da wani abu kawai sai ya shiru. Ke yau dai kasuwar ta ɗan ba da wuta. Ba kowa ne wannan ba. Yau to amma akwai wata mata wanda gaskiya dai ita trading kwanan nan ta ƙara kuɗin trading ɗin yi mugun yawa gaskiya. Da ba kowa ne zai iya yi ba. So sai ka je zo ka zaɓi merchant ɗin kawai da ka ga ya fi kwance amma kun gani mutane ma sun fara raguwa a kanta saboda abun da ya ɗan yawa kun ga ta yi losing na dala 10 da wani abu. To kun ga dai wancan ya fi ta kenan gaskiya. Kuma ta ƙara investment ɗin nata ma zuwa dala 43. So kun ga yayi yawa. Ba kowa yake da wannan kuɗin ba ko kuma zai iya cirewa ya sa gaskiya. So bari mu ga all ɗin ta kun ga all ta yi losing wajen dala 10. To za mu ga trade ɗinta. Ita dai yau ba laifi ta ɗan taɓa trade. Kun ga ɗaya ta samu dala 1.28, ta samu 0.18, ta samu 0.70, ta samu 0.74, ta samu dala 2. Kuna gani dai gashi nan. Da abin da ya samu za ka gani. To abin da ya ba ta matsala. Kun ga wannan trade ɗin jiya ne wannan kuma na yau ne. To kun ga daga nan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Za ku iya lissafawa in kuka na yi calculating ku ga abin da ta samu. So ba laifi amma kuma matsalar da aka samu wannan gurin ne issue ɗin. Da aka samu closing na wannan trade ɗin. Tun na 3 ga wata ne ma wannan sai da ya zo dala 2 ta yi closing ɗin shi. So ta yi ƙoƙari ma a haka gaskiya. Wannan ma kun ga ta yi closing to kun ga nan an samu loss na dala 5. Kun ga in kuka duba kuma nan abin da aka samu ba lalle ya wuce dala 7 ba misali. To ina ga bata da wani loss kuma a nan gaba. Ok tana da wani ma a yau ɗin ma. So kun gani dai yau kwata-kwata za a ce ba wata riba. So shine to kowa dama ya sani kuma in dai kasuwa ce kowacce akwai faɗuwa akwai riba. Ko da kanka kake yi so za ka wannan za ka iya samun wannan. Yauwa ga wani ma nan ba laifi gaskiya shi ma wannan Dubai expert ɗin nan. Ga wannan Wazir ma ba laifi gaskiya yana ƙoƙari. Wazir yana aiki shi ma amma wannan mutum 10,000 ne suka yi copying ɗin shi. To ya kamata kuna duba wanda suka yi yawan copy ɗin gaskiya. Kun gani? Sunan dai mutum 13,100 13,000 ne. Ok 1,325. Kuma kowa ku ga percent ɗin da yake ɗauka wannan 25 ma yake ɗauka. To amma dai kamar yanzu Dubai ɗin nan bari mu duba shi amma gaskiya Dubai ɗin nan zai wuya ƙaramin kuɗi yake amfani da shi. To kun ga shi ma dala 47 ne. Amma yana aiki ba laifi gaskiya. Inda duka shi all ɗin sama dala ɗaya losing da wani abu. Dubai yana aiki ba laifi. Kun ga a yau ya samu dala 4, ya samu dala 6, dala wajen 10 kenan. Dala 10 a iya nan har da wani abu. Ga wani nan ga dala 2. Ok wannan na jiya ne yau ya samu wajen dala 10 da wani abu. To kun ga ko su kansu dala trading 3 suke yi haka zuwa 4 saboda kasuwa ba a fiye mata trade ba. So nan ba da jimawa ba zan ajiye link na group na WhatsApp so za ka iya join. Nan ba jimawa ba ni ma zan koyar da forex yanda kai da kanka za ka ringa yi. Wannan kamar yadda muka gaya muku zero knowledge ma za ka iya yin wannan. Tunda kawai kuɗi za ka saka mun nuna muku yanda za ku sa. So kawai in ka saka za ka zo ka duba wanda kai hankalinka ya kwanta da shi kake so ka yi setting na copy da shi sai ka wannan shi ma ga Telegram link ɗin sa nan. So to suka ce kun ga me yace we are the only master in whole crypto FX who uses stop loss to protect in investors funds. Copy us you'll never regret. Rest our performance and we'll say everything. So kun gani sai ku dai duba wanda ya muku sai ku yi da shi mun gode.